Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka. Ba tare da bata lokaci ba, zan koya muku yadda za ku fita daga cikin group a Facebook. Group wani abu ne a Facebook, wani gida ne a Facebook wanda ake sa mutane. Idan an sa mutane za ka ga mutum, za a yi talla, za a yi komai, a tura, a yi post, a tura abubuwan da ba ka so, ko kuma a sa abin da bai dace da kai ba, ko kuma a sa hoto ko bidiyo wanda ba ka so ka gani. To, za ka so ka fita cikin wannan group amma abin ya gagara. To, dama wannan darasi ne na ɗauko, ina son koya muku yadda za ku fita cikin wannan group ɗin. Da farko abin da za ka yi, ka shigo Facebook kamar haka. Idan ka shiga Facebook, za ka ga wasu layi a nan daga saman Facebook naka guda uku a gefen dama, sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, sai ka sauko ka je, akwai wani group, wani wuri an rubuta group, sai ka shiga haka. Idan ka shigo haka, za ka ga groups wanda kake ciki, sai ka nemo group wanda sun dame ka, ba ka so ka shiga, ba ka so ka ga post a cikin wannan group ɗin. Ka nema group, yanzu ga group wanda dandalin masoyan Farfesa Imam Makari, Ibrahim Makari, sai ka sauko. Yanzu ai mana haƙuri, network ɗin yana mana yawa. To, yanzu kamar wannan group samari masu kishin aljihunsu, Association of Nigeria, sai ka shiga haka. Idan ka shiga, za ka ga invite, za ka ga invite. Bayan sai ka danna akan, akwai wani arrow wanda ya koma gefen dama, sai ka danna wannan arrow. To jama'a, a nan ne za kawo mana. Idan ya kawo mana nan, sai group info. Yanzu ga group info, ga share group, ga pin, ga edit and creation setting, ga unfollow, ga report group, sai ga leave group a nan, sai ka taɓa leave group. Leave samari masu kishin aljihunsu, Association of Nigeria. Are you sure you want to leave samari masu kishin aljihunsu of Nigeria? Kana so ka fita cikin wannan group, tambayan ka Facebook yayi. Idan kana so ka fita, sai ka taɓa yes. Yanzu ka fita kenan cikin wannan group, zai dawo da kai baya. Yanzu ka fita daga cikin wannan group kenan. To jama'a, a taimaka a danna mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin ƙara mana ƙwarin gwiwan kawo muku bidiyo. Na gode.